wanzan Allah tilas kuma wajibi ya kare haƙƙin shugaba yau ga wani ya fito baya son taimakon wannabi wayo Allah wayo Allah wayo Allah wayo Allah wayo annabi da taimako yake wayo annabi da daraja yake wayo annabi da girma yake wayo annabi da tausayi yake wayo annabi da fallala yake la'anta ba sannan kuma na fito da zafi dan yozu ba ko ba saman ce ta rikito ba na fargaba ko ya kirgin ga zabe da ni ba kulala ce ta zo ba zan fasa sakinta ba Allah kai yayyaba azabar da kansa ba kan wannan ke musum da taimakon almuttaba to a gaya mai isar mai kyau mutana gaba wanda ya sa mai fadab da jaki na godiya wanda ya je ya shiru a sanya shi a wuya kowa in yayi raburo bar shi ya tsiya daidai muke da shi zan yi zumagiya Allah zile wanda baya san taimako Allah tusar da wanda baya san taimako Allah dauke wanda baya san taimako Allah safar da wanda baya san taimako Allah dagwafar da wanda baya san taimako Allah narkar da wanda baya san taimako Allah babbakar da wanda baya san taimako Allah konar da wanda baya san taimako Allah mantar da wanda baya san taimako Allah harkar da wanda baya san taimako Allah rusar da wanda baya san taimako Allah matar da wanda baya san taimako Allah kana karana mara san taimako samai kan samalar da mai sambago samai cutar gudu da nama kuma ya dako duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah almuntage mai duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah ya zassara hai duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah inna ba ta sha hai duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah tabbat ya da hai duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah hasbunallah hai duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah majajjawa hai duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah yasin mana duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah alam tar kaifa hai duk wanda ya kasa furta amin ada da shi Allah me zana ce ne Allah dan taimakon ma'aiki ka tsaya mana Allah dan taimakon ma'aiki ka iya mana Allah dan taimakon ma'aiki kara mana Allah dan taimakon ma'aiki a gaza mana Allah dan taimakon ma'aiki tausaya mana Allah dan taimakon ma'aiki dafa mana ni na zama zan wuya ba zan kyale taɓa shi ba tsoron san shi ba mutunci na zo gaba fara ji ban gani aikin da za gaba a rana ne na yi mutunci ban san shi ba wata mata da na haifi wannan ɗan shagiyar
fi'iliyar ka ce ba ko kauliyar ka ne ko wata ƙaririya ka ba mu sanin na gane sai magana ka ce da kai halin sunna ne shin hakan za a ce da kai halin sunna ne wata sunna ce take musun matsayin annabi sai ne mu kira ka a halin naru murakkabi kaka balidi mukalladi butulin ɗalibi ko mage ta irin ku ƙarya ne yau tabi aikin ya maskara ta yana ainihin shiro ya da matilan na kara annaba an nasuru tile mai taimakon mu ko daina shakiru in Allah ya fushi da ni yayye makuru to a cikin taimakon mahaifi ke galiya tambayi ɗan ɗayi ba da wautar da suka yi tsiya da tunan babbakar da su a wutar hawiya yau ga sa taimakon mahaifi washen wuya wani zaki ne ya ce fa baya son taimako wani alade ne ya ce fa baya son taimako wani taure ne ya ce fa baya son taimako to Allah ɗauke taimakon karkai taimako dan kanarin taimakon da ke taimakon taimako dan albarwai zai sa annabu mai taimako dan azumi na furen salatin mai taimako ban kyasi kanan na ɗaya kadan na sa gurgugu sannan ka suka ya ƙara shiga mauku ta annoba bakin jini a saman uku har ta hudun har biyar shidan da bakon saruku to ban ce da shi barawo mai zan muku na gaza abin da lamfada mai ya kaluku kin samun dukarar ta bayi na gaya mushi ai kulun kuburaye da shi yara kaldan bulo da baba yin murmushi taurin kai ai jiran mu ne haka muka zo da shi ta mu da geru uban kama sai mun kau da shi yaya ne da me zane ba ta wasu gaba ce lami tausayi har sai na ya daɗe na yi mun kai har sai maza kalkada har sai maza kalkada ka bulala kai gaye ko mutuwa ce ta zo hada da ita mun jaye ni ba na zumbari akan annabi ya akai sai na bar du abin da zai gwargwar kai da kai ya Allah karka ba shi ikon tuba akai ya Allah karka ba shi ikon tuba da kai ya Allah karka ba shi ikon tuba da kai ka hana shi kamar irin tafiyar auna dan ji da kai to mu dai kullun a kare haƙƙin annabi shine muradun mu ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce Allah ya ƙara annabi daraja da wasila da fadila fil jannati Allah ya taba mu dan taimakon manzon Allah Allah ya ta ƙara kai mu Madina dan albarmar taimakon manzon Allah muna godiya jama'a kuma sai an ji maganganunku annabin kawai sallallahu alaihi wasallama daga sajida da sidi mai ta ƙare a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam